zan kasance tare da ku domin kawo muku ƙudurin kafa dokar ƙirƙirar makarantar gwamnatin tarayya ta koyon aikin jinya da unguwar zoma, wato College of Nursing and Midwifery a ƙaramar hukumar Mashi ta jihar Katsina, wanda mai girma ɗan majalisar tarayya mai wakiltar al'ummar ƙananan hukumar Mashi da Dutse, wato Honorable Salisu Yusuf Majigiri, kuma garkuwan Gabas Katsina ya kawo a cikin zauren majalisar wakilai ta ƙasa, domin al'ummar wannan yankunan suke samun horo na musamman akan aikin jinya da unguwar zoma, tare da samun ƙwararrun likitoci domin ci gaba da kula da lafiyar al'ummar wannan yankunan gabaki ɗaya. Kuma tuni ƙudurin kafa dokar wannan makaranta an yi masa karatu na ɗaya da na biyu da na uku a cikin zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Saboda haka bara ku ji yadda ta kasance tun daga kan karatu na ɗaya da na biyu da na uku, da ma lokacin da aka miƙa wa kwamiti na majalisar wakilai na ɓangaren kula da makarantu na lafiya na gwamnatin tarayya. The first business of the day is presentation of 12 bills, and I invite the clerk to read the short titles of these bills. Right Honorable Speaker, honorable members, Constitution of the Federal Republic of Nigeria 1999 Alteration Bill 2024, first reading. Federal College of Nursing and Midwifery, Mashi, Katsina State Establishment Bill 2024, first reading. The 13th order of the day is commencement of debate on the general principles of the bill to provide for establishment of Federal College of Nursing and Midwifery, Mashi, Katsina State, and for related matters. Standing in the name of Honorable Salisu Yusuf Majigiri. Honorable members, to recall that the bill was read the first time on Tuesday, 9th July 2024. I now invite Honorable Majigiri to move that the bill be read a second time. Thank you, Right Honorable Speaker, the ESSO GCON, my dear respected colleagues. My name is Salisu Yusuf Majigiri. I represent Mashi Dutse Federal Constituency. Mr. Speaker, I am from Katsina State. I rise to move the motion for the second reading of a bill for an act to provide for establishment of Federal College of Nursing and Midwifery, Mashi, in Mashi Town, Mashi Dutse Federal Constituency, Katsina State, and for related matters, HB 1554. I so move, Mr. Speaker. Thank you very much. In support of this motion, should say aye. Those against should say nay. That is it. Again, it's an establishment bill. We go ahead and put the question. Those in support of this bill to go for second reading should say aye. Those against should say nay. That is it. Clerk. Right Honorable Speaker, honorable members, a bill for an act to provide for establishment of Federal College of Nursing and Midwifery, Mashi, Katsina State, and for related matters, second reading. This bill is referred again to the Committee on Health Institutions for further legislative action. Ga ma ƙarin bayani da ya yi a cikin zantawa da ya yi da 'yan jarida. Kamar yadda magana kudirin yin doka na makarantar School of Nursing and Midwifery wadda muke fatan ta kasance a Mashi, a mazaɓa ta Mashi Dutse a jihar mu ta Katsina. Ita wannan doka ta faro ne bisa ga tunanin irin mahimmancin da ke tattare da ainihin makarantar jiya da unguwar zoma, wanda da yadda Allah muka fara tun cikin watan Julai na 2024, wanda ƙudurin na farko aka karanta shi a zauren majalisar wakilai ta ƙasa. Wannan karanta ƙuduri na farko shine magana ta farko, mataki na farko cikin yin doka ta tabbatar da abu a kan doka. Da wannan ƙuduri na farko da ya fara muka samu nasara, sai na biyu wanda shine ake zo a karatu na biyu, wanda za a yi muhawara a amince da abin da aka amince a zauren majalisa, wanda shine na tashi na gabatar da wannan ƙudurin doka na a yi makaranta ta
jinya da unguwar zoma ta gwamnatin tarayya a garin Mashi da ke cikin mazaɓai Mashi da Dutse a jihar Katsina. A wannan karatu na biyu ya samu ne sakamakon wannan kuduri da na bada, kuma 'yan majalisa suka amince ga baki daya. Bayan wannan akwai abin da ake ce ma ainihin taron jin ra'ayin jama'a. Daga baya aka yi ji ra'ayin jama'a masu ruwa da tsaki waɗanda suke da ikon su ba da shawarwari akan wannan doka, kuma aka samu goyon baya. Daga shine aka shiga maganar karatu na uku, wanda kafin ma karatu na uku sai an gabatar da rahoton zaman da aka yi a gaban majalisa. Aka gabatar da wannan rahoto a zauren majalisa, wanda shugaban kwamitin ya gabatar, Patrick Umo daga jihar Akwa Ibom. Bayan an gabatar da wannan rahoto a majalisa, kuma aka zo aka sake zama a kan yin karatu na uku, wanda shine mataki kusan na ƙarshe a majalisa, wanda cikin yadda Allah yanzu an yi mishi karatu na uku na wannan kudurin doka ta tabbatar da School of Nursing and Midwifery Mashi. It is the report of the Committee of the Whole that the House consider the reports of the Committee on Health Institutions in the bill for an act to provide for establishment of the Federal College of Nursing, Midwifery, Mashi, Katsina State, and for related matters, and approve clauses 1 to 39, explanatory memorandum and the long title of the bill. Committee Leader, please move that the House do adopt the report of the Committee of the Whole as the working instrument of the Parliament. Thank you very much, our own speaker. Right Honorable Dr. Ibrahim Ayakunle Sheka, for Iweku Federal Constituency, Ogun State. I rise, Mr. Speaker, as the leader of the House, to move that the House do adopt the recommendations of the Committee of the Whole as the working instrument of the House. I so move to Mr. Speaker. Minority Leader, please, second. Mr. Speaker, my dear colleagues, I second the motion as moved. I so second. Those in support of this motion say aye. Those against say nay. The ayes have it. The report of the Committee of the Whole is hereby accepted as a working instrument of the Parliament. Leader, the sixth order of the day is the third reading of a bill for an act to provide for establishment of the Federal College of Nursing and Midwifery, Mashi, Katsina State, and for related matters. Thank you so much. I am Professor Julius Ihovere, CEO, Onwa Federal Constituency, Edo State. I rise to move that the following bills be read a third time by this very honorable House. HB 1554. In support of this motion, say aye. Those against, say nay. The ayes have it. Clerk, read the long titles of these 9 bills. A bill for an act provide for establishment of the Federal College of Nursing and Midwifery, Mashi, Katsina State, and for related matters. Third reading. Kuma wane irin ci gaba za ta kawo a yankin Mashi da Dutse da jihar Katsina da ma ƙasa gabaki ɗaya. Wanda shi makasudin wannan makaranta shine idan makarantar ta tabbata a Mashi, to za ta amfani mutanen karamar hukumar Mashi, mazaɓan Mashi da Dutse, shiyar Daura, jihar Katsina da arewacin Najeriya baki ɗaya. Za a samu ilimi na jinya da unguwar zoma, za a sami aikin yi, matasa za su shiga, maza da mata su samu ilimi. Saboda haka akwai abubuwa da yawa wa'anda alheran da za su zo ba su lissafuwa. Kuma wannan makaranta za ta kasance ta gwamnatin tarayyar Najeriya ce, kuma babu ita a duk kusa-kusan nan. So ko yanzu kudirin da muka yi, ainihin fatanmu shine a dibi yankin arewa baki daya, a samu a tabbatar da wannan makaranta a wannan gari na Mashi domin ci gaban ainihin rayuwar jama'a na wannan yanki da jihar Katsina da ma yankin arewa baki daya. Muna fatan Allah ya tabbatar mana da alheri. Ƙoƙarinmu shine irin wa'annan abubuwan, domin duk abin da za ka yau bai wuce ka samun al'ummarka abin da za a tafi na rayuwa mai tsawo ba. Wakilci dama shi lokaci ne, lokacin da ka samu dama
kai abinda insha Allah zai zama mai amfani ga jama'a ka ko bayan baka nan. Akwai santa ta Fuduma wadda aka yi a Mashi Study Center wadda ita ga ta yanzu ta ci gaba, ko muna ta ƙara wayar da kan jama'a da ɗalibai su shiga, domin yau ko mace ce za ta iya tashi ta primary school Mashi, ta secondary school Mashi, ta samu admission, ta shiga Fuduma har ta samu digiri ba tare da ta fita cikin garin Mashi ba. To irin wannan shine zai taimaka ma akalla ita constituency din, ta taimaka ma shiyai ta Daura da ma jihar Katsina, don wani na iya sha'awa daga Mafunto ya zo Mashi ya karatu. To musamman ita wannan School of Nursing and Midwifery wadda daga Akwa Ibom ma mutum zai zo ya shiga, ya wani ya taho daga Anambra, wani ya taho daga Lagos, wani ya taho daga Oyo. So makaranta ce ta federal, in Allah ya tabbatar mana da ita to za ta tabbatar da ainihin ci gaban wannan yanki ta fanni daban-daban, ilimi, tattalin arziki, aikin yi, sauran abubuwa da dama. To muna fatan Allah ya kai mu lokacin da za mu ga an sa mata hannu ta zama doka, kuma an wanzar da wannan makaranta da rayuwarmu insha Allah. A wannan mataki kafuwar wannan makaranta take a halin yanzu? Kuma cikin yadda Allah abin da ya rage yanzu shine za a tura a Senate, wanda aka je majalisar dattawa rana ɗaya ne su ma za su wutar da shi, saboda duk matakan da ya kamata a bi a nan majalisa an bi. To daga zaran wannan ya tabbata sai sa hannun shugaban ƙasa insha Allahu President Bola Ahmed Tinubu. Kamar yadda ita wannan asibiti ta College of Nursing and Midwifery Mashi take, ta zo daidai da irin kudurce-kudurce mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dukko Umar Radda CON PhD, wanda irin shirye-shiryen shi na ma'aikatan lafiya to abin yabawa ne, kuma abin ba da gudunmuwa ne ga dukkan masu ruwa da tsaki kan harkar kiwon lafiya a jihar Katsina. Shirye-shiryen shi na gyara asibitoci da ɗaga darajarsu da samar da motoci wa'anda za su tallafa ma ɗaukar marasa lafiya daga asibiti karama zuwa babba, wanda a yanzu kowa ya ga yadda mai girma gwamna ke shirin samar da wannan abun a dukkan ma mazaɓu 361 na jihar Katsina, da asibitocin nan da kula da ma'aikata da sauran abubuwa. To muna fatan tare da taimakon Allah da taimakon mai girma gwamna, wannan asibiti ta School of Nursing and Midwifery a matsayin da ta kai, da Allah za a kai ƙarshe kuma za ta tabbata cikin ikon Allah, wanda za ta ƙara tallafa ma sha'anin kiwon lafiya a wannan jiha tamu ta Katsina. Muna ƙara godiya ga mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dukko Umar Radda akan ƙoƙarin da yake na ciyar da jihar Katsina gaba, ba wai fannin lafiya ba, a duk fannoni na rayuwa a jihar Katsina. Allah ya ba mu nasara, Allah ya tabbatar mana da wannan makaranta ta School of Nursing and Midwifery Katsina. Allah ya jagoranci wannan mazaɓa tamu ta Mashi Dutse da shiyar mu ta Daura da jihar mu ta Katsina da arewacin Najeriya da ƙasar mu baki ɗaya ta Najeriya. Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a wannan jiha tamu ƙarƙashin shugabancin mai girma Dr. Dukko Umar Radda a CON PhD. Allah ya mai jagora, ya tabbatar da nasarar shi. Ita jihar Katsina a yanzu a shimfiɗar da mai girma gwamna Dr. Dukko Umar Radda yake mata a duk fanni, ba wani lahiya kawai ba, na ilimi, aikin hanyoyi, na raya karkara, shirye-shiryen haɓaka tattalin arzikin jama'a da ilimi da sauran duk abin da za ka taɓa na rayuwa. To idan Allah ya kai mu mai girma gwamna Dr. Dukko Umar Radda ya samu shekara 8 a jihar Katsina, to da yadda Allah za ka kira Katsina sabuwa, saboda duk wannan abin da ake shimfiɗawa insha Allahu nan da shekaru 6 masu zuwa sun kammala, sun zama an ci gaba da amfani da su, an kuma yi sababbi kamar yadda mai girma Dr. Dukko Umar Radda ya shimfiɗa, yake ta kuma shimfiɗawa, kuma yake da niyyar shimfiɗawa. Duk mai son jihar Katsina, mai kishin al'ummar jihar Katsina, mai son ci gaban jama'ar jihar Katsina, mai son inganta rayuwar mutanen jihar Katsina, to wannan mai girma gwamna dace ne muka yi wanda ya kamata duk mai kishin ƙasar nan a tashi a rike shi, a bashi goyon baya, a tabbatar da nasarar shi cikin ikon Allah, don ganin direwa wa'annan kudure-kudure nashi na alheri a kowane fanni na rayuwa a jihar Katsina. Muna mushi fatan alheri da addu'a, Allah ya sa ya nasara.
dukkan abin da ya shimfiɗa ma al'ummar jihar Katsina ya samu zaben 2027 cikin sauƙi, cikin kwanciyar hankali da lumana, ya dasa da ayyukan da ya fara a yanzu domin kammala shekara 8 da yadda Allah. Bayan 8 ɗin nan muna fatan Allah mai iko, Allah mai kowa, Allah mai komi ya ƙara ɗaga shi gaba da yadda Allah. Allah ya mana jagora. Alhamdulillah.